Malam kai ka kusan duk jiran ka muka ci abincin ka ba mu. Kuma sai wani cin jin daɗi haka kana wani ƴan lomomi kamar haba da Allah ne ka ɗauki abinci ka sa hannunka ka yi lomomi ka miƙo mana saura. Kamayya. Kamayya. Cokali biyu ba ne malam. To ƙara biyu. Huɗu kenan. Idan ka samu da abinci na? Ban sama sharɗi mu ba gane mu da yawa ba ko ba kawa Allah. Sharɗi ma za ka samu da abinci na. Kai, ni fa na gan kama fakin almajiranci. Ni? Wannan garjejin mutum haka? A sakin mai karka kokowa da shi ai almajiri ne. In ba renin waye ba ma mu kusan nawa wurin ga don muna jiran ka kawai kai loma 4-5 ka ba mu abinci ka tsaya kana mutane rashin. Allah in da barayi yau. Qur'ani barayi. Ai wannan ba lada ya. Ba wata lada. Wata lada? Kamar ya ba lada. Ya rayu mutum kwacin abinci ka mai lada. Yanayi ne ya kawo haka dole ai hankuli da mu ma almajirai. In ma ba tsautsayi ba mi zai sa ma mu ci shinkafa garo-garo. Maimakon ma ka dan so mai miya ma ka dai a sa ma wai a sa ma yaji da manja. Wani irin talauci na ga. Me yasa baka cire kuɗin kai ka siya ba? Ban cire kuɗi ka haɗi yin magana banza din na to na yi bara wurin ka na dan an shawo. A to da Allah ya gina ka da arha ko dako zaka iya yi. Zaka zo ka ce wai mai madaccin. Kai baka iya ba Allah ba. To in ba raino wayo ba ma zuciyata ta mutu kai mai ita. To ga ka ƙato ba za ka je ka nemi kuɗi ba? Kai ka jira wani ya ce baka? To kai in ba kana ƙaton banza ba. Abinci ma mai kyau baka iya sayi ba ka gani don Allah. Wai mai hukun ka tai a sama mai miya a sama miya a sama nama. Wai ka to an tai an sama wai yaji da manja. Ai ga ketata. Yanzu ko mu fi sabilillahi da zaka taimaka ka ba mu sadaka. Ya dace haka. Shi yasa na kai kasuwa garo din. Kati. Okay, magana zaka faɗi min kenan. Kai bar roban. Kace kai malam kai shaki ne. Baka ji ba su kwace bane? Ai ko ka zo ko awakin sakkwata sai a hankali. Guy, rike min. An shi kwanon. An shi da Allah. Kakkare na mu wayo. Har da wani haɗa min magana wai. Kai gan Allah gina ka da arha. In ba kare na wallahi kana ketan min tabuwa sai ka biya ta. Abba. Abba. Karawan mana. Kai baka ganin da yawa ne?